to za ka daina sallah, za ka daina azumi, za ka daina tausayin ma duk wani abin tausayi za ka daina. Kash guys, gari ya yi rumfa ba labari. Kai dai bari, ni tun ɗazu da na fito dai na rasa me yake min daɗi, haka na zo na same ku a majalisar nan na zauna. Haka ne, wallahi ka gani nan yunwa nake ji, bani da ko biyar. Duk wasu abubuwa sun fi sun tsaya yanzu. Wai kai ma kenan da kake ɗan hajiya, bare kuma mu da muke dai ga mu nan. Kai dan hajiyan ba dai a baki ba ne, to ita ma hajiyan yanzu ta kanta take yi. Dukka ma karya ne yanzu harkar nan, babu wani labari, duk fage ne. Kai dai kawai dai baka so dai mu zo gidanku ne mu dan amfana, shi yasa kawai kake mana wannan magana, amma ya za a ce wai hajiyan ma kawai dai baka so mu amfana ne, ko ba haka bane? Ni yanzu duk ba wannan ba, yanzu me ya mafita, me ya kamata mi don ganin mun samu mazazan kuɗaɗe a hannunmu, don mu daina wannan kama karyar. Ni nan da kuke gani na duk kallon ku kawai nake, ba ga na sa bakin gilas ba. Wani wajen malami na je in gaya ma malamin nan aikin shi kamar yankan wuka. Daga ya ce kana tantama kai ba mace ba kai ka je kaga gurin malami. wannan gilas din da gara sa ta in daina ido haɗu da rana, in san samu ne ma a shiga ɗaki in kwanciya ta in dare yayin fito. A aboki na ka ce kai kuma gurin dan tsibbu ka je. To dan me isa zaka ce wai gun malami ka je, wai ya hana ka haɗa ido da rana? To ba gashi ba. Kan neman duniya kai ba mace ba, kana nema ka mai da zuciyarka ta mata. Kuɗi fa kuka ce ake nema da kuma abubuwan da za a tare a rufa juna asiri. Duk malaman nan ƙarya suke wannan abubuwan tsibbacen nasu. Wai yanzu in tambaye ka, shi malamin ne ya baka wani abu wanda kake tunanin zaka samu kuɗi. To ni ai a iya sani na babu wani malami ko wani ɗan adam da zai iya azurtawa ko talautawa. Saboda haka duk malaman da suke faɗa cewa wai zaka yi arziki ko zaka yi wane, ina ganin wannan ba gaskiya bane ba, kawai dai mu nemi wata mafita. Ya arziki da talauci duk yin Allah ne, dukkan su nufi ne na. kuma duk wanda ka gani da arziki ba wayansa bane ya bashi, kuma ba dabararsa bace. Ko malaman da ake zuwa gurin su zaka ji ana wai su baka lakanin kuɗi, lakanin waye, duk ƙarya ne. Gaskiya dai kam, to amma ka san akwai masu yin addu'a, sai su ma addu'a su ma tofi a ruwa ko kuma a dan baka da ka sha. To wai yanzu shi malamin me ya ce maka, kuma kuɗi ya ce za ka yi ko menene? Yanzu tsaya, ku zo mu je wajen malamin nan, in dai tantama kuke yi ku zo mu je ku ji abin da zai faɗa. Ni ma da ban yadda ba, amma da naje da ya gaggaya mu waɗansu abubuwa sai naga kuma haka ne. Ku zo mu je. Kaga mu je, amma in muka je kai za ka yi mai bayani, kuma ina so dan Allah ka ba ga nan kunya, ka ƙure min shi bokan. Ni kuma idan muka je na rantse sai na ƙure shi, sai na tabbatar maka da duk abin da ya faɗa maka ba gaskiya yake ba, sai na ƙure shi na ga ƙarshen sa. Mu je. Ina so na tabbatar maka da cewar dukkanin malaman nan da suke yaudarar 'yan mata da maza suke karɓar wani abu nasu da zumman za su yi musu aiki, kuma aikin ya yi wai kamar yankan wuka ne, to zan nuna maka cewar kusan duk ba haka bane. Kaga ba ma kusan ba, ƙarya ne, kawai suna gyara miyar su ne. Ku tashi mu je. Yawwa, to gashi mun zo. Yawwa, ga gafarta mana. Wannan su ne wanda nake ba su labarin, na ba su labarin ka, na ce musu kana aiki, shine suke tantama suke ja, na ce to bari in kawo su wajen ka. Allah sarki. To game da bangaren me duk kuke yin a wannan din tantamar? Na ce musu aikin ka kamar yankan wuka yake. Yanzu nan ma kora mutum ga ma ya shiga duniya, ya shiga a rasa inda yake. Ba mu da mutunci. Yanzu ba wannan ne ya kawo mu ba. To. Yanzu abin da ya kawo mu gurin ka, so muke mai kuɗi baka-baka, da ɗan ƙaruna ba. Wato wannan shine mutumin da kake ta bamu labarinsa, shine wanda ya yi maka wannan ayyukan da ka zo kana faɗa mana. To a gafarta malam. Ai mu ne nan mu batar da mutum yanzu mu mai asiri ya tafi a rasa inda yake, a nema a rasa. Ya bata har abada, nan dan more da na sahi duniya ya da je Lagos da kyar aka samu yi da fadamdama. To saboda labarin da ya bamu shi yasa muka zo takanas ta Kano da ni da wannan yayin nawa. Ka san shi kuɗi abu ne na jin daɗin rayuwa. Saboda haka muka zo domin mu samu tarin dukiya. Kuɗi muke bukata, nan mazazan kuɗi masu sunan kuɗi, wanda za mu fi Dangote, mu fi Aliko, mu fi AA Rano,
shine ai in na faɗa ma tarin dukiya ya san me nake nufi, so nake mu samu kuɗi, saboda haka yanzu so muke yi ka azurta mu take yanzu. Yaro abin da yake faruwa ɗaya ne zuwa biyu, ko ba gaskiya ba? Arziki za a azarta ka tunda ka ce in azarta ka za a azarta ka, amma ni ban yi son azarta ka ba. Amma akwai hanyoyi da za a bi waɗanda Allah ya sa an mai da kai za a kai ga cimma nasara. Na farko dai in ce ko kana sallah ko? To za ka daina sallah, za ka daina azumi, za ka daina tausayin ma duk wani abin tausayi za ka daina. Kai banda abinka, dama ni can fa bana jin tausayin mutane, ni da ka ganni nan na sha wulakanta mutane. Saboda haka magana wai in daina sadaka ko wani abu dama can ni ba yi nake ba, dan idan naga wani yana yi shiga nake na kwata ni ma na amfana. Da Allah zaya, da Allah dakata. Ni da nazo ka mun aiki kuma sai ka juya kamar zaka mun nasiha. Allah baka tsoron Allah, to bari in gaya ma. Na farko mu nan da kaga muna zaune a nan ba komai bane ke zaune da mu a nan sai yan dabaru. Mu ma neman abin da za mu sa a bakin salati muke. Kuma ni da kake gani ni ban isan azarta ka ba, mutum bai isa azarta mutum ba. Kai ina ka taba ganin mutum ya azarta mutum? Ina ka taba gani a wani gari ka taba ganin mutum? Sai dai Allah ya turowa ne ya zama sula arzikin ka, amma ƙarya ne wani. Ni kaina nan da nake fama arzikin nake roƙa a wajen ubangiji. Ka ji dan iska ka zo ka zai ana tambayar ka abu ana so, amma yan dabaru an shi kuɗi kana cewa kai da mun ba kai, to wata dabara ran ma ai ka fi ni lalacewa kai. Ka ji magana da nake gaya ma ko? Babu wani dan adam, wani mahaluci da ya sai azurta ka in dai ba Allah ba. Tuntuni na faɗa ma wannan malaman da kake gani su ma gyara kansu suke. Kuma duk mutumin da zai baka riga ka fara duba ta wuyan shi. To ina fama da wannan riga, ka duba sanyi har ya zo abubuwa gaba ɗaya sai a hankali. Wannan mutumin naka shine yaje yana faɗar irin ayyukan da kake yi domin shi yana tallata ka. Jin haka ni da wannan yayan nawa muka ce za mu zo domin mu tabbatar masa da duk abin da yake yi kuskure ne ba akan daidai yake ba. Saboda haka ni da yayana muka shirya cewa za mu zo mu kure ka. Dama sallah muna yin ta akan lokaci, saboda haka duk abubuwan da ka ji na faɗa maka na yi ne don na kure ka. A ƙwarai kuwa a ƙura nake da mai akan tsoron Allah ne a kukure. Tashi mu tafi. Allah ya shirye ka dawo kan hanya. Shirye nake, sai dai in ce Allah shirye ku. Ka ga dan tumbule ke dan iska yake ce an tsoma kuda a mai ya koshi ya mutu. Kaga ɗayan nan da ya zauna har wani tsamu yake. Hanya hannu yana aska mata yi gaba ɗaya yi a bushe, kuma wai a haka arziki yake so. Kai ilaha ka je ka roƙi Allah. Wannan ɗayan ne shi ya ma ban mamaki, dan iska da ganin wannan dan yahu ne. Dan yahu ne ba him da maraba da yan yahu. Irin su muka fi dannewa kai. Ya mu ce ai sa ka tana nan, sa ka tana nan. Sai ka ga turo ma 50,000 zama ɗaya. Allah ka irin ku dan iska. Domin samun farin ciki da nishaɗi, ku kasance da mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Usama Kowa Naka.